ina so ƴata Emma ta samu goshi, ta zamanto kuma wanda ya samu sa'a a cikin ƴan matan ƙauyen nan. Dan Allah muna neman taimako, dan Allah ka taimaka mana, muna buƙatar haihuwa. Malam Aliyu kenan. A rayuwarka zaka hayayyafa, zaka haihu. Amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba. Ban fahimce ka ba malam. Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba. Wacce za ta haifa maka yara? Ita ma matarka ce. Dakata malam, ya zai na zo gurin ka neman taimako amma ka daga gaya min labarin ƙarya. Babu wanda ya sai sa ne mata ta hannun kishiya. Zan zauna da matata, ko da ba ta haihu. Dakata. Shirin auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ilu.